ga bijimin sarki. Ashe aya kan ta ba mutuwa ba yake ba mutuwa ba yan uwa. Hadija ba ma yi saranda ba yan uwa, da masaranda gar shahada yan uwa. Ko za a kashe mu ba ma yi saranda ba yan uwa. Aka kashe mu mun yi shahada Hadija, muka kashe su mun kashe arna Yahudawa. Ga mai timbi mu muka tura shi kushewa, ku zo ku gani mu muka binne Nasarawa. Sakon mai jauje ɗan ile jaujen Hadejawa, yau shekara 120 da faɗa da turawa. Kun ga Hadeja ta zamo jagora ta kowa. In ka ji ana ginso a duka ƙasar Hausa, a Hadeja ake magana ba wasu bayan mu. In ka ji ana jirmai masu shirin yaƙi, Hadeja ake nuni ina wasu bayan mu. In ka ji ana maganar mulki a ƙasar Hausa, Hadeja ake koyi ba wanda ya kai mu. Batun ilimin boko hada da na addini, Hadeja ake magana a duka ƙasar Hausa. Mu ɗau fannin noma mu jona da na kiwo, Hadeja kafin Allah tuntuni ta yi nisa. Da ma fannin zakka a dukkan masarautu, gari na ne na daya a duka ƙasar Hausa. Batun fannin tarbiyya hada da zaman lafiya, ku zo birnin doki garin da ya ɗaukunsa. Mu koma kasuwanci da matar barbaki, Hadeja akwai kima ta gaba ta yi nisa. Aya kai Hadeja kafin Allah Garin sarki Adamu, da marar yaƙi ga bijimin sarki. Hadeja kafin Allah. Garin sarki Adamu Mai damarar yaƙi ga bijimin sarki. ce Hadeja kafin Allah. Garin sarki Adamu da marar yaƙi ga bijimin sarki. Hadeja kafin Allah. Garin sarki Adamu Mai damarar yaƙi ga bijimin sarki. Allah bismillahi buwa ya gwanin sarki, kai na saka fari makaɗaicin sarki. Allah mai raba mulki ga wanda ka so bari, in kwa ka so karba in ka karbi cikin sauki. Allah kai ne kai yo gari na Hadejawa, kai mana jarumta ko a fagen yaƙi. Allah kai ne kai yo uba ga Hadejawa, Adamu mai nasara ga bijimin sarki. Hadeja kafin Allah. Garin sarki Adamu Mai damarar yaƙi ga bijimin sarki. a ranar kasalati ga nura amintacce, manzo sirrin rahama yabansa kwarai ya fi. Sannan ka sako alhijinin manzan Allah, kaunar sai ina yin ta sanyi ko zafi. Allah sanya asabu masu cikar kima, kana sadaukai ne masu cikar karfi. Allah ka sako da haɗe da yin sau birni na, sannan ka sako Adamu mai bijimin sarki. Hadeja kafin Allah. Garin sarki Adamu Mai damarar yaƙi ga bijimin sarki. yabo na gwani tilas har ya cika aiki, ni zan yi yabo nasa babu batun fashi. Yau gana alar dina babbar alkaryata, Hadeja gari na ne dole na yau kishi. Hadeja uwa ta ce, Hadeja uba na ce, jini na jiki na ce, ta zama numfashi. Tilas na mata waka na ga mahaifata, gari na mahaifana Hadeja garin sarki. Hadeja kafin Allah. Garin sarki Adamu Mai damarar yaƙi ga bijimin sarki. Allah na san kura a mutan gari ba sa so, to ya kun ka iya da Hadeja uwar girma. Hadeja gari na daya a fannin tarihi, garin da ya dau nasara
kashe mu domin yara mata da iyaye na haɗe jawa sama san ba ma tsoron mutuwa in ka taɓa moto dole ka sha sabga mun ci da mu sai ceto. haɗe jawa Ko yau ko gobe ko yanzu a komo daga. ga ɗan garba Adamu a fagen daga kuma kun san ba za na ji tsoro ba ai me shahada nake kallo a gabana sarki Buhari ya kwanda shirin tamba inda sarki Adamu na filin daga me zai hana ba zan kwana gado na ba na san zan yi barci na yi mai share ga zaki nan sarki a fagen daga Mun ci da mu sai ceto. Adejawa Ko yau ko gobe ko yanzu a komo daga. turawan mulki sun zo mulkata ni kwana ce karya ne ba daidai ba domin kare addini da al'ada na kare tuta ta bata sauko ba gagin sauwan da ta gagar turawa sun zo su ci banza banza bata samu ba haɗe ta ki gudu me sa magiya a gudu ko magiya na sun san da fagen daga Mun ci da mu sai ceto. Adejawa Ko yau ko gobe ko yanzu a komo daga. mun ci dubu sai ceto a haɗe jawa ko yau ko gobe ko yanzu a komo daga mun kashe arna mun kashe ogan arna me tumbin ma a gurin ya sha sabga kun ga baharin san basa daukin sarki da mai shahada suna a filin daga kun san ku sai abin da hali ya darre dan wallahi dole ne su barar zuga Mun ci da mu sai ceto. Adejawa Ko yau ko gobe ko yanzu a komo daga. me waje daga Aliyu farin duba sarkin jauje na da jauba babba shi ne dau nauyin wakar ba shi sarkin jauje ba san shi